Dillaliya, ki ji tsoron rabana. Jimmai Dillaliya, Jimmai Dillaliya. Jimmai Dillaliya, ki ji tsoron rabana. Jimmai Dillaliya, Jimmai Dillaliya. Jimmai Dillaliya. Jimmai Dillaliya. Samu na rashi na Allah ne ki tuna duk zamani. Ki sani mai gajeren kwana san ba a yi masa magani. Ita gona abin da ka shuka za ka yi girma ki sani shi lokaci ba a yi masa taro a kai shirin mu. haura ta sama ma ya fito me kishin ma yace a shigar wa balantana me yado mu za ta ga yawa hau fito Jimmai Dillaliya kowa yake buga mu ne nan sarakan hau mu ne da kanmu ba aike ba yawa ban wa ma kike cewa na san ku ne ta samu har kwanaki sun dara ko ba haka bane shine ai saboda haka su nan dai kinga lokaci ya riga ya kai shi sa muka ce bari yanzu ku duk da muke da ku duk amincin da yake tsakanin mu da ku shine kuka zo a idan baina za ku tona mun asiri a unguwar ni Jimmai Dillaliya ni za ku yi wa haka magana kudi ba yanzu ba wannan magana in dai akan kudi ne wannan magana ba Jimmai Dillaliya sau nawa na faɗa sau uku ko kin ji kuma ras da kunnanki dan muna mu ki hanzarta ki nemo mana kuɗin mu naira 5,000 cas ya gashin gaban karya don haka ko kina so ko ba ki so kuɗin mu 5,000 ba sai kin ba mu fa mu bayan hawu ne tikakku mu kin sani ba sani shanu ba to ai Allah ya sa ni ina da kadarar nan sana'an nan ina yin ta sai ku bari ni ma tunda an sai kayana da magariba ku zo ku karɓi kuɗin ku da wannan ke dan Allah dan Annabi saurara ke ji sai mu tara miki mutane a wajen nan mu da hakkin mu kina magana akan 5,000 to ko kina so ko ba ki so wallahi sai kin ba mu kuɗin mu ato irin wannan makinci fa na dillalai ni ba wanda ban sani ba daga ku hakkan ku mata hakkan ku maza saboda ba wanda ba mu cuɗanya da su ba a'a Allah ya raba mu kamar wasu tinanu ko wasu mashirkai me yasa kuke son magana ni ba haka nake nufi ba a to ai sai ki gyara baki ki magana ki ba ta da daɗi to Allah muna fa son ta miki ba saboda Jimmai ke bai duniya ce mun sai ki ciki da bai kina da kuɗin nan ma za ki iya kiyawa kanki kalmar babu kuma babu inda ake kira ta zuwa take irin na dillalan nan duk ba wanda ba mu sani ba tuku irin na dillalai dillali yana da kuɗi ba sai ci maka ba haka suke da wannan ma'aikata haka suke ka san yawancin su ga ƴan hau ga ƴan iya ga masu ƴan zan ba ku dan Allah kuɗin ku na ce muku sai da magariba me sai an tara mu an tsaya tawa zaki mana wallahi tawa za ta mani sai ka ba mu magariba din Allah ku yi hakuri ni ba wani abu ne ce ba ga su da kudin tawi iya kisi Dillaliya to da mangariba in Allah ya kai da mangariba idan muka zo ba gaskiya akwai matsala don wallahi sai ci wallahi mun cire wallahi sai mun tafi ta wallahi insha Allah sai ka ba Dillaliya da kayan kwari mu fitar da kwarin gaskiya Jimmai Dillaliya, ki ji tsoron rabana. Jimmai Dillaliya, Jimmai Dillaliya. Jimmai Dillaliya, ki ji tsoron rabana. Jimmai Dillaliya, Jimmai Dillaliya. Jimmai Dillaliya. Jimmai Dillaliya. Samu na rashi na Allah ne ki tuna duk zamani. Ki sani mai gajeren kwana san ba a yi masa magani. Ita gona abin da ka shuka za ka yi girma ki sani shi lokaci ba a yi masa taro a kai shi. Amin wa alaikum salamu. Uwar ɗaki, yana ciki? Na kasuwa ne.
To da na ce na wasa ne kike ta wani rawar kai? Yo a tamfofin ma wanne ne mai gama wannan ne 900 ne a kasuwa. Wannan kuma 250. In dai ma wannan mai bakin jinin ne mai maiko. Allah na tuba. Wallahi kin gansa nan. Adashi ne na shiga har hannu biyu. In ga ya miki gashi nan ta carke mani da na ije kayan nan ne ba yanzu zan saida su ba. Amma dole ta sa na fito da su saboda ina son in yi zuban adashi. Ina ruwana? Ina ruwana da adashin da kika shiga hannu biyu ba haɗa kai kike da ni ba? Duk abin da nayi sai ki ce sai kin yi banda ke wani gama ne da ke hadda zaki shiga adashi hannu biyu banda nema wa kai. Gashi rike. Uwar ɗaki na ga kin ban. Ki karba mana mu yi magana. Ni fa bana son irin wannan abun gashi. Kawo 500. Uwar ɗaki 1500? To a lissafin da na miki 900 250 nawa ya kama har fa ƙari na miki. Zaki min rawar kai. Haba uwar ɗaki. Ina laifin ma a ce kin maida mani da kuɗin su. Ko da waɗanda za su siya. Kai musu aikin sanni ce da nake rufa miki asiri a garin nan. Karɓi mana. Ba a yi haka ba amma dai ya kamata a ce ko da kuɗin su kin maida mini 500 na je na siye su dukka kowace 500. Wai ke abuwa dan kin gana miki shiru ni fa ce mun akai wasu kayan satowa ake ka miki amma haka nake daukan wa kaina matsala ina tsaya saboda nan mun ga muna tare zaki zo ki daga min hankali kawo 500 na ce ga wata 1000. Sai uwar ɗaki ya kamata dai ki ƙara mun wani abu. To in na ƙara magana kai ki ƙara magana na ƙara miki 200 ka 700 in kuma kika ƙara magana ga kayan ki nan ban kuɗi na wa'annan kayan ma da zan iya ajiye su fi shekara ba a zo an wani kula su ba. Ban da 300 sai dai ki bani 1000 yanzu in na tafi an jima na kawo miki canja. Ni ba na aikin asiri. Ke Faiza. Ana miki magana kina jin mutane. Na ga alama wata ran yarinyar nan duka za ta mun saboda kin gandame kamar ni shi yasa ba dama in gaya miki magana yar iska mai bakin jini kaman gaiwa da bakin cikin ki zan ji ko da wanne zan ji. Ni fa dama ina ta neman ki za mu yi shawara. Kin san tun ran da yan nan ta dauko Hajara suka zo gidan nan haka za su yi wanka su fita Hajara ki ganta da makudan kuɗi wannan yar ba komai sai dai ta ishe ni ban 500 in sa data ta yi ta kiran wasu yan iska ko bururruka ma take kira a wayar ni ban sani ba sa mata data suke ba sai asara kuɗi na da nake yi. Uwar ɗaki kenan. Uwar ɗaki ake kika baro kari ta ranta bani. Ya za a yi a ce kina zaune tare da kamar wannan yarinyar ba za ki zaune da ita ki mata karatu ba tunda ita bata gane ba ke sai ki ganar da ita amma yaushe duk abin da aka kawo shi cikin gidan nan dan na kyale-kyale da kin kalla ido kin ganshi Fa'iza in takalmi ne hoda na ko hoda ta ba yadda kowace mace take shafa hoda haka kike siyan shi ba kya siya mata kananan abubuwan amfani na mata amma a ce sai dai ta ci ke kashi ke baki san ana yi ba kuma ƙarya take ta ce ba ta samu. Gaskiya abuwa baki da kunya kuma kina da hassada da mugun hali ke kin san na baro karin tun rantu bani muna tare da ke baki gaya min ba sai yanzu kuma da na gaya miki kike gaya min wannan magana to shikenan gaya min yadda zan yi. Wannan karatu ne zaki zaunar da ita ki karanta mata yanzu dai ki fara sallama ta tukuna in je in naje na gama abin da nake sai in dawo zama ya kamata mi. Ke kuma kin zo kin yi wani sekeke kin tsaya min uwa garin kwanin sigari dan da matsa ki bani waje aikin banza kawai. Ba za ki matsa ba? Wannan yar ma ban san yadda zan mata ba ke kuma muna magana ni durai na ma a bace yake. Haka nan za mu ci gaba da yin haƙuri. Sha ne ki cika mana ragowar kuɗin in je in sallame su. To na ƙara miki 200 ka 700 300 tun da ke ci. Uwar ɗaki kenan ni ban da 300. Baki da 300. Ki kawo in na je na kai musu canjin sai in da in kayan. Ke ba zan bayar ba. Daidai da Fa'iza yanzu na daina yadda da ita kin san neman kuɗi wuya ne da shi ba zan bayar ba. In kina da 300 ki kawo in baki in babu kuma ki je an jima ki dawo. Uwar ɗaki kenan. Uwar ɗaki na ta kaina. Ba damuwa na dawo in zo in karɓa. Ba komai. Jimmai Dillaliya.
dillaliya. Wa wata mara hankali tana zuwa umma ina jin yunwa kuma ita bata da zuciyar neman kuɗi ko irin halina ba ta dubawa yadda nake zagewa ina neman kuɗi ni akan kuɗi waye ba zan ci wa mutunci ba ni ba zan yi ba akan kuɗi amma in nan ta ki ta duba ko canja min ita aka yi a asibiti ma ban sani ba. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Gani me ya faru kuma? A ina kika kwana? Mama dan Allah a ban magana wallahi a gaje niki. Na bar magana ka a jini. Ni da ma ina so in miki tambaya kafin mu kwana kuma a inda kika kwana. Ina Hajara ne? Na ga kwana biyu da kuka zo da ita an neme ta sama da ƙasa an rasa. Mama Hajara, ai Hajara ta fi ƙarfi na yanzu ai. Me? Hajara ta fi ƙarfin ki. Har ko kunya ko tsoro baki ji ba ni Jimmai Dillaliya kike cewa Hajara ta fi ƙarfin ki? Hajara fin mama Hajara fa ta balle fa yanzu ta fi ƙarfi na ya zan yi da ita to. Ba za ta fi ki ballewa ba tunda kuɗin take so banza mara zuciya. Ai ita da yake kuɗin take so ta san amfanin kuɗi sai ke da kike yar gari. Ba inda ba a san ki ba lungu kutuba ba inda baki sani ba a garin nan ke baki iya neman kuɗi ba to wallahi idan kina so mu shirya da ke gwara ki san yadda zaki ki dinga neman kuɗi. Yanzu dai mama ki haƙuri duk ba wannan ba zan gyara. Tsaya ba zancen zaki dinga kawa ba babu ma abin da yake bani haushi. Sai kin fita kina jin kanki ana wacece kina yar gidan Jimmai Dillaliya amma baki iya neman kuɗi ba ni a gari ba wanda bai san na iya neman kuɗi ba na je na haiko ya mara zuciya to wallahi idan kina so mu shirya da ke ki dinga irin abin da nake ki nemo kuɗi. Ni yanzu mama kawai dan shige ciki bacci nake ji. To shi kenan. Bari in shiga ciki na gaji. Yarinya wa ke zama yanzu? Ta da ba ko fa boye bacci take ce abinci ne dai ba ake ci ki ba yau a gidan gwara in fara miki izaya ki san neman kuɗin ma da wuya in ba haka ba sa'an ka har ya dinga neman kuɗi ka taho dan kin ga ina barin ki kina taba kuɗin ai an gama daga yau. Jimmai dillaliya. Ah, Jimmai dillaliya. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Amma alaikum salam. Sanne da dukiya da hankali. Aure lafiya. Lafiya kana. Ya gida ya kuma kasuwa. Alhamdulillah. Isha mana kika ajiye. Kire bari dai faɗa abin da kawo mu da kai. Labari na ji kina sai da kayayyakin gado da kujeru masu kyau na gadaje a gidan nan na gado. Kuma biki ya tashi sai ce ya kamata in duba kayan da su. Kaya ba irin wanda ba na siyarwa. Sannan da akwai wanda yake min kayan gado. Kin san Nazifi kafinta shi yake min kaya irin na Turkiya. Dan ƙarya ne ka sai kayan mu ka ce ka samu matsala ƙarya ne har garanti muke bayarwa. Zan kai ki je ki gani in dai kika gani sai kin siya. In dai Nazifi ne ya aiki a garin nan da an kama sunan shi zaki ga mata ana ta cincirin da zuwa. An baya kayan banza. Gaskiya zan so da kayan Je ki gani. Ai waje ne da mu ƙato da muke tara kaya. kuma ya fi kula da shawarwari. To bari mu kuma ya tiya sai amma ya sai a kan ƙofa waya ne. Sai ki da kaya sai wanda ya kika bar ruwan kuma. A'a ai ba na so ne ya jika min kata ɗin ɗauki. Shi ke nan ba. Jimmai dillaliya, ki ji tsoron rabana. Jimmai dillaliya, Jimmai dillaliya. Jimmai dillaliya, ki ji tsoron rabana. Jimmai dillaliya, Jimmai dillaliya. Ah, Jimmai dillaliya.
samu na rashi na Allah ne ki tuna duk zamani. Ki sani mai gajeren kwana san ba a yi masa magani. Ita gona abin da ka shuka za ka yi girma ki sani shi lokaci ba a yi masa taro a kai shirin mu. Hey, good afternoon. Keke san shi. Please, I want to buy fish, but I don't know where to get it. Can you help me get it? Wallahi Hausa zaki ne in kina nan. Banda horon hata banda jan kunne balle ke to kina min wani turanci ne. Ina ran san wani turanci. I mean fish. Help me buy it. Wani ni ake yi? Billahi lazi ina ta yamma da hankalinki. Yeah, I mean fish. You help me buy fish. Ka tawalwa. Abin da ya samu wato in ka dade kana addu'a ko a Allah kawo ma rabo shi kai. In wallahi ka ina ganin ko babu sabulu sai na wanki. Help me just buy some fish. Ke to na fahimta. To samun ki da ai. Eh? Yes, fish. To kawo. I see it. To Allah sarki. So should I wait for the fish? Wallahi ke ma ci ubare wa. Ke Allah na tuba ki wa mutum turanci ko bihi bai jiya ba ni ko fish da yana kayan kwaɗai na san shi. Wai sannan ki tashi ke dan kuɗi ke ba. Rabona na Allah ya kawo min. Wallahi illa Allah shi mai san miki da yayi. Yanzu abin da za a yi if you tahiya samuwa standing now ke gane sai ki dan jira ni sai in tai in kawo miki. Wallahi ko kare ta ya hauka. Allah an na tura. Kai, dawo. In dawo. Wai da ma kina son Hausa? Inda yana da Allah gwada miki shi kai. Rabona na Allah ya kawo min wallah. Allah dai shi mai san miki da alheri. Lallai ne, amma ka ma mugu raina mun wayo. A tunaninka bana jin Hausa? Wow, what a life. Ah. No, this life needs just balance. Well, anyways. Kayayyaki fa a'a ga dandalin kujeru sai a zaɓi wanda ake so. Kin ga daman nan ce miki bana ka jigari. Kin ga masu tsada, kin gan su, kin ga kayan talaka a nan. Gaskiya ma kayan talaka. Kuma wancan gadon ya kamata ki ba. Shi ne na yayi wannan. Gaskiya yayi kyau. Kujeru ko ne kika zaɓa? Ga su nan fa ki kallo son ranki. Gaskiya na gani. Kuma dan na ga kin kai kin kawo ne. Na ce bara in nuna miki ga sunan sai ki zaba. Masha Allah. Kin kuro ne yanzu ni ce zan kuro ki kin zo kin ga sana'a ta kin ga ka ni ce zan kuro in ga siyar zaki ko ba siyar zaki. Gaskiya kaya ka sun yi kyau. Ko ba sun yi kyau. Kaya sun yi kyau wannan dai kujerar ta yi mu. Ha? Su fa ake yayi yanzu. In kuma kin ga wannan din ma bai miki ba duk samfurin da kike so in dai na kasar waje ne ki kana zifi zai miki har yafi na kasar wajen ku ne fa kuka ta'allaka da kayan kasar wajen nan amma na zifi ya miki kaya sai kin yi mamaki gaskiya wannan yayi to na faɗi kuɗi ba a neman rai kin ga dai na nuna miki sirri na kin zo kin yi kallo
Sun yi kyau. Gaskiya sun yi kyau. Na yi sa'an zuwa wannan gida wallahi. Ai shi ne na ce miki Jimmai Dillaliya masu nan banza ne ce. Gaskiya Jimmai Dillaliya na ga kaya sun yi kyau kuma sun burge ni gaskiya na yi sa'an zuwa wannan gida. Yau an gaya miki kayana na wasa ne ai idan na gaya miki abu ki yadda. Saboda ke ce kawo 350. 350? Me zai hana ki ban mu 200? Ke ma da son zance abinda nake siyarwa har 500 saboda na ga ke ce shi yasa na yi miki ragi amma kin ga an mu tsaya dogon zance ka 300 daraja auren da zaki. 300? Eh tun da kin je kin gani kuma daraja auren da zaki. To shi kenan ba matsala in Allah ya dabari in je sai in haɗu kuɗin sai in kawo miki. Ya nake jin kina yin abu kamar baki da hankali. Wane gida? Wane irin gida kuma? Ai ni ba a yin haka da ni idan ka ga abu ka siya kenan kuma kin zata ruwan da na baki a nan ruwan banza ne to naira 100 ne ruwa ni a gona. To ruwan ma siya ake yi? Sosai. Zance kike so. Ke kin isa ki zo gidana ki ce zaki daga min hankali? Kin isa ki zo? Ke daman da ƙarya kika zo? An gaya miki da ƙarya nake sana'ata ko wannan sunan da nayi an gaya miki a banza na yi shi. To naira 100 ruwan ma baki da shi? Kike ce min sai kin je kin da ke an gaya miki ina wasa da ke? An gaya miki wannan sunan da nayi Jimmai Dillaliya a banza ne? Dan labarin wayarki. Kina tsaya ma naira 100 kin je kin kawo? Daman kin san baki da komai? Sai ki je ki do abin da kika ga zaki waya na karbe ta a bakacin ruwa ne. Shikenan ba matsala bari in je in kawo miki naira 100 ko wayata. Kawai mutane banda neman jidali babu abin da suka iya ki wani zo ce wani wai naira 100 ma sai kin kawo min to ko turo ki aka yi ki tushe ni ƙarya kike yi dama na san ina da makasa da banza yau ne ce a station ina gobe ne ce a cikin zaka yi iskanci. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Billahi labi bari in je in buga da ita da a ce ma bata san waya ba wallahi ban da ki ta ran kawo wannan ba dan ta san ta ba ita ran gazo wa wannan kaya amma bari in nemi wata Fa'iza! Malam Musa! Ajiye waya a nan wajen Malam Musa dai baya gidan nan. Fa'iza ma ba ta gidan nan. Wannan matan mai yanayin barayi ko yan fashi ita ta da ta zo ta ɗau wayarta kuma wallahi ina nan ina jiran ta zo duk abin da take ji ina ji ko me take ji na takani ma. Assalamu alaikum. Amu wa alaikum assalam. Jimmai Dillaliya ki ji tsoron rabana. Jimmai Dillaliya. Jimmai Dillaliya. Jimmai Dillaliya.